bai zubin kainawa. Wanga kira Yusuf ni ke miki na ga samaniya terawa. Sannu sawarwarin duka sada yanzu da ke muke rayuwa. Mama shi a radi daban kike kambin nasara ke kirke. Buri na ki nisan kwana hajiya hannu babbar uwa. Ke gaba kin fi baya yawa Allah ke sa kina wanzuwa. Saman sama kin zamo sama mai neman girma yake damuwa. Duk halin ki alkhairi na ya zama wajibi na tunana. Minister of Agriculture ina kike bakin boya. Minista kin fi karfin magauta ga nasarar kina karuwa. Hajiya Hannatu Musawa ban so kina damuwa. Kauye da birni kin yo zarce mu fa dukan mu mun tantance. Kin zama garkuwa gare mu Hannatu mama babbar uwa. Mama babbar uwa sannu babbar uwa. Guda tamkar dubu mama Hannatu kin zama garkuwa ta. Minister of Agriculture and the Creative Economy. Guda tamkar dubu mama Hannatu kin zama garkuwa ta. Minister of Agriculture and the Creative Economy. To da fari na sama kakin mu sarki wanda ya san bukatuna. Shine ya bani baiwa isarsa take aikar da sakona. Ta ƙara areni dama in wake minista hannu mamana. Mai halin taimako a cikin hali na da babu mummuna. Minister of Agriculture Allah ya kare mamana. Kai mata garkuwa a cikin yanayin da ba san misalta ba. Guda tamkar dubu mama Hannatu kin zama garkuwa ta. Minister of Agriculture and the Creative Economy. To na ce ko ba ku so 'yan adawa baitocin gaske na yi. Domin kwaye bangwani dole ne ko ana zafi ana sanyi. Ni idan ka ji na yi waƙar mutum ka sani girman sa yayi nauyi. Hajiya hanne guda ce kamar ya dubu a cikin yawan bayi. Idan ka ji ta faɗa za ta yi mani habakar kayo shayi. Minister of Agriculture Hannatu ba ta wasa ba. Guda tamkar dubu mama Hannatu kin zama garkuwa ta. Minister of Agriculture and the Creative Economy. Minister mama Hannatu mai ja miki kice koyi karya. Kina a gaban su kin bar su ke kika sa makiyanki mun jira. Shirin ki shiri na alkhairi ne mai kinki yake da kaya. Guda tamkar dubu mama alkhairin ki ya zarce linkaya. Yusuf Rizi kuma gautan ki ba sa sosai na yi kafiya.